wai me damuwar ka ne naga ka zauna kai ta gumi haka. Kai daga bari kawai fandaki. Me ya faru ne? Daga bari kawai. A ce duk ƙauyen nan babana ya fi kowa kuɗi amma a ce rabon da rike naira 50 wallahi na fusaci. Ga dama ne wallahi. To kaman yana ga dama ne. Ran daman ka ne kai ba shi labari ba. Baban ka yana da kuɗi Alƙur'ani. baya baka kana ci. To ai wannan ka kawo ta gidan sauki a yau ka san Allah ina da wani boka. Na san in dai na fara faɗa ma wannan maganar zaka ji daɗi fiye da inda nake yi. Ai kai Akwai wani boka can dan uwanmu ne sosai. dan uwanka yayi. Kai na faɗa ma zuwa yayi garin nan kuma gaskiya yana bada magani normal magani. Kuma yana yi. To ka san Allah idan mu je gurin shi komai naka da ka sani wani matsalar ka da wani meye kai kuɗi sai ka ci ka ture a rayuwarka. Ka da kanka zai kulle. Zai kulle. Da na kana America. Sai mu je. Kai na gaggawa haka? Da na kana America. Oh no. Nan naga alaman zai fara rikicewa. Ni ban gashi ban Ka ba hankali mana. Haba. Me kace ci na baka na zuba? Ku zauna anan. ban gashi ba. Ku zauna anan boka zai zo. Ai Ka san dai ba saba ganin boka ka ba. zauna mana mala aka rabu kalla. Haba. Yanzu nan boka zai zo maganar da ake a yanzu. Ya gan mu dan ya gan mu yanzu nan. Su ba da tsoron ke ji Qur'ani. Salo ne. Alƙur'an salo ne. Na zo. Yawa! Ba kai ba. Kan kasan masa kankama masa kasuwa. Kai! Yawa! Daga taba da ku ne. Barka da safiya. Ina cikin da ku takura mu. An tashi lafiya. Ka ga na ga maka fansa rinka zuwa min da mutane sun yi safiya. Wannan baban shi attajirin mai kuɗi ne a wannan kawai. Baya bani ko sisi. To cikin ikon Allah. To baban shi bai ba shi kuɗi yana ci. Gabaki ɗaya kawai dai kuɗin su ta shirman cewa banza shi. Duba rigar shi. A yage. Duba boka. Kai ku tsaya ku tsaya. Tsaya. Kai wato baban ka da wata jaka. Ai shekin ka kullun da Hamad yi. Yawa! To wannan jaka ita nake so kawo min nan. Da ita za a yi aiki. Au da kan? Ai ba da mu ai. Da jakan nan za a aiki. Za ka iya, za ka iya. Kai ka tsaya nan. Zame da wani Kai ba matsala. ai. Mahaukaci ne ni bikin tsaya nan. Boka ka da kan. Yawa! Kuka wata kan? To, rike wannan ka tafi da shi. Ya kawo jaka. Tashi guje! Zaka Wannan sai ne arziki. Wai arziki America. Dan ga mun kadai da kuka kai. Ya ake Wannan da nake tara ma an sace. kudi kike jaran an sace. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kudi a ina? A cikin bakar jakar da nake yawo da ita. Jakan da kike saka Ahmad da? Wanda Miliyan 50. Ina za ka. ba ki jaran da. Boka! Boka na zo. Ai wannan ba kun yi to wallahi. Anya bokan nan ba mutuci bane ko? Wannan bokan anya gaske ai kuma yana bacewa.